kalli can. Wanda ba shi ne wani fara tabbatin da ake gaya mana kawo? Ne, da labari ya zama muna zaune. Magana da mudumin ta yau. Yawwa, salamu alaikum. Mama alaikum salam. Ba kai na Honorable Maina na kawo ba? Na'am, ƙwarai kuwa. Yawwa, mun zo an turo mu daga gidan TV a Kafta Wasa TV. Yawwa, mun zo mu karanta wata jarida da muka gani jiya da daddare. Mun karanta wasiƙa ne a jiya da daddare. Mun samu magana a kanka kuma an turo mu zo mu ɗauka. Magana ba kuma mace illa an kama ka kai da wata. Kai da wata. Kai da wata. Kai da wata gyaɗa a ɗaki.